ina kira ga mutanen Najeriya dan Allah da annabi mutanen Najeriya ku ta kubarci ga shugula a cikin harkokin mu na Nijar kowa ya harkar kasar shi saboda abinda bai shayi kasar ka ba kabar shiga abinda ba harkokin ka bane ba kowar ba labarin ƙarya ba suka kasar mu sannan kuma ina kira da Rashida mu ƴan Najeriya muna ga mutunci dan hakan ku rike mutuncin ku saboda shi mutunci madara ne idan ya zube ya zube saboda mu Nijar alhamdulillah rahmatu rabbi muna walwala muna jin dadi babu kishi babu kinnafi babu sace sace babu komi babu barayi mu kasan mu ko ba mu ba ruwan mu da kuwa mun gomiya muna huce ba kuma ba muna kai bane ba masha Allah sai an jima'a.